tausaya ma talaka, a tausaya ma talaka. Na ji tausayi ƴaƴana. Assalamu alaikum, Malam Abubakar. Malam Abubakar, ai na je kasuwa na gabata na ce to saboda yanayin rayuwa shi yasa na ce to ya kamata in zo in gani ai aka ce ma ai kana mara kagonka inda kake dan cuce-cuce. Ibrahim, Malam Abubakar, ka san ita harkar rayuwa ba a tsayuwa guri ɗaya. gaskiya ne rayuwa waje ɗaya. Wannan wajen na ga ya kamata in ɗan wata hikima in ɗan yi lambu domin a ɗan raba ƙafa. gaskiya ne ai ba a tsaya waje Shi ne na fara dasa zogale da kuma masara. ai Malam Abubakar kai da bara. Ba mu san ya Allah zai yi. to Allah ya samu dace. Amin amin. to Malam Abubakar sai dai wani hanzari ba gudu. to ni anya abokin sana'an nan tamu anya babu ayar tambaya ku a tattare da shi. To wa kenan? Biri ya yi kama da mutum. To amma me yake faruwa? Sabida na gan shi gaba daya wani tsomodo yau shi ne har da mota sabida na ga sana'an nan tamu tare da shi muke mu ma mun fi jari ma da farko amma yau tsomodo gashi shi ne har da mota ya zama wani alhajin birni. Malam Ibrahim, ina jin na taɓa ka da Malam Abubakar. na hango tsomodo a cikin mota sai zuciyata take cewa anya wannan shine a'a ba makawa shi ne kamar ya zama alhajin birni. ai shi ne Na tafi kan in same shi sai kawai na ga ya ɗaga. to wallahi shi ne ni dai amma abin da nake tunani gaskiya anya bai hada ku da damfara ba iya sana'an nan ne ka duba yadda muke yi ma Sai haka ji ina yi masa zato na alheri. Malam Abubakar nan mai Daman abin da yake a rayuwa in kuna tare da mutum kaga ya yi wani abu to sai ka kirawo shi ka zauna ku yi magana ta fahimta. gaskiya ne Tun da duk tare muke faɗi tashi to abin da za a yi kawai mu same shi mu zauna da shi idan wata karkatacciyar hanya yake bi to mu nuna masa gaskiya. Idan ya ji wala ba asa tun bai ji ba sai mu sa masa ido mu bawa Allah lamarinsa. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim. Malam Abubakar. Malam Tsomodo Wai ku lafiya na je gida ba kwana. Na je inda ake sana'a ba kwana. Sai ne wani tunani ce an yi ba kun ga Malam Abubakar da ke yan shugan nan a ko da ku. to ai ni ma kasuwar na je ban same shi ba sai na biyo nan ya aka ce min ai yana Allah ya nan iko. saboda na kasan yanayin rayuwa Gaskiya shine na biyo na ga ya ce ne. dan kuce yake Komodo magana ta gaskiya ka san in kana tare da mutum to ka gaya masa gaskiya in ya ji shi kenan in bai ji ba Sakali to Allah ya sani. wannan haka ne ka fita. Komodo Na'am. harkan nan tare da kai muke ta faɗi tashin a lokacin nan har mun fika ƙarfin jari Gaskiya ne. to amma yanzu lokaci guda sai muka ga ka canja kai ne har da mota ka san duniyan nan idan ka ce za ka matsa to wallahi akwai matsa sai a halaka Gaskiya ne. wallahi sai a halaka Malam Abubakar Gaskiya ne. to Gaskiya shine ne. muna shirin dama in mun tashi daga nan za mu je mu same ka mu tattauna da kai kuma sai gashi Allah ya kawo to me sirri Albushirin ku. Ni kun san halina ba yanda za a shiga wata gurɓataccen hanya da neman abin duniya. gaskiya ne Allah ne ya kawo mun mafita sana'an nan da muke yi da ku inda muke zuwa asali muke ɗauko kabilan da yake ba mu kaya to fa shi muke nema kuɗi saboda takurewa yake yana matse mu iya ɗan abin da za mu samu bai fi na cefa ne ba Malam Abubakar ba yanda za a ce ni yau na shiga wata hanya ta banza magana ta gaskiya dilan da muke ɗaukan kaya a gwansa da mu da ni da ku gaba ɗaya matse mu yake takure mu yake dan abin da muke samu shi muke nema wa kuɗin to sai Allah ya taimake ni Allah dan arziki na canza dila akwai wani a kasuwar Yankaba ana ce mishi Dahiru Fiyaru in dai ka je get din shiga kasuwar Yankaba duk wanda ko yaro mai da ko kace mi Dahiru Fiyaru an san babban dila ne to gunshi nake daukan kayan shi ga su da kyau ga inga kaga karas din shi kabejin shi latas din shi za ga su kamar su suka kansu suna sheki suna walƙiya
attajiran masu kuɗi ne suke siyan kaya yanzu saboda kyan kayansa ga kuma sauki domin idan na siyo kaya a gonsa ne sai ninkawa nake in samu riba. Sannan albishirinka idan baka da kuɗi ka je wajen siyan kaya yanda mai kuɗi hali ya siye haka wanda izo siya ya bashi za a bashi farashi ba za a ƙara mai ba kuma ba matsalan ba. Tsakanin wannan ba Allah ya ci Allah saka mai alheri kuma albishirinku ya yi rijista da federal gama wata ƙungiyarsa CAC yana da wannan rijistan an yarda da ingancin kayansa. To in dai haka ne kawai ka kai mu. yawa mu je ka raka mu Wajen ɗaya rufiyar wadin to ina da uzuri amma ba in ta mutum ku zo mu je yan kaba ne a yan kaba ne. Ai kamar Nana Abubakar ba karamar shikima kai wannan shuke-shuke. lamari Kai bincike ka tausaya ma talaka.